Assalamu alaikum, barka da zuwa Dan Manya TV. Wannan shine ɗakin kaji da muke ciki. Gashi nan kuna ganin sa jama'a. Ta ko ina kuna iya ganin sa. Wannan sune gidan kaji da muke ciki shine wanda ake ce musu layers. Sune wanda suke yin kwai. Kun garan su? Kun ga yadda suke? Kun gan su nan? Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa Dan Manya TV. Wannan shine Dan Manya TV, ku gairara ku. Wannan sune layers kaji ne. Kaji ne wannan sune layers kaji. Sune masu kwai. Sune wanda za a ga su suna kwai, sune za a ga ganin kwansu da shi. Ka ga shi gane dole sune layers. Sune kaji ne. Akwai kaji guda biyu kala wajen biyu ne zuwa uku. Akwai masu yin nama, akwai nama, amma wannan sune ne yin kwai. To wannan sune kun gan su kuka. Assalamu alaikum, kun ga yadda abun yake kasancewa. Barkanmu da zuwa Dan Manya TV. To wannan sune layers kaji wanda suke bamu a kwai. Sune layers wanda suke yin kwai, ba nan ci bane, wanda sune na yin kwai. To kun gan su, kun ga yadda suke. To tsawo kun ga yadda suke, kun ga? To dan ƙarin bayani sai ka danna ƙararrawa. Muna sauraron ku don ka ji ƙarin bayanin da yake ciki. Barka da zuwa a Dan Manya TV. Wannan shine gidan gona. So wannan sune kaji layers. Sune layers kaji.